Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna dauke da wani bidiyo ne mai matakar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalla bidiyon nan, da zan koya maka wato wani sirri ne da zaka je ka bi ka wato ƙara adadin wato viewers a status cikin sauki. So kafin mu ce kai da wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zabi all. Da haka ne a duk lokacin da muka daura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So da haka sai mu je mu fara bidiyon, amma kafin mu ce kai daga bidiyon ina tallata muku wato wata channel da ta dauki nauyin wannan bidiyon. Channel ne mai matukar muhimmanci inda kana shiga cikin wato YouTube kai tsaye zaka zo, misali idan dai baka ga link a kasan description ba, zaka ga wato link din channel a kasan description. Idan kuma baka ga link din ba, zaka rubuta Mutunci Media kamar yadda kake gani, Mutunci Media TV. So kamar yadda kake gani, idan ka rubuta Mutunci Media TV zaka ga wato channel din, inda kana zuwa kai tsaye zaka ga channel din kamar yadda kake gani ga tana a nan gurin. So kai tsaye zaka ga wato ga tambarin ta nan anan kamar yadda kake gani, Mutunci Media TV. So wannan channel ne mai matukar muhimmanci da ta dauki wannan bidiyo a nauyin bidiyon nan kai tsaye. So da Allah muna nema alfarma ku danna mana subscribe, saboda mukan daura wayansu bidiyoyin masu matukar muhimmanci a cikin ita wato wannan channel din. So na gode da kallon bidiyon nan. Idan ka daɗin bidiyon nan ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. So kai tsaye sai mu ce a bidiyon. So yanzu misali dan uwa ka daura wato status, zaka ga wato wayansu daga sun daura status ya nuna just now mutum ɗaya yana kalla, sai su screenshot sai su je su ƙara sashi a status, zaka ga kaman mutane wajen 1000 ne sun kalla. So ta yaya ake wannan aikin zan nuna maka, ka biyo ni a wannan bidiyon. So da fari zaka je wato Play Store, inda kana shiga cikin Play Store zaka je wato ka nemo a wannan application mai suna Pix kamar yadda kake gani. A bari mu rubuta sunan application din, gashi nan kamar yadda kake gani, PixArt. So kana rubuta sunan kamar yadda kake gani, zaka je ka yi downloading, ka yi install na wannan application din. So bayan ka yi install na application din ya sauka kan wayarka, yanzu dan uwa mukaddara ka shigo wato cikin WhatsApp naka kamar yadda kake gani. So misali ka zo cikin WhatsApp, kana zuwa inda kai tsaye ka zo ka je kai posting, kana misali zaka yi posting, misali zamu gwada gani. So kana yin posting, for example kaga ya riga ya tafi. So yanzu bari mu je mutum ɗaya ya gani wato wannan posting din da muka yi, mu gani. So kamar yadda kake gani gashi nan just now mutum ɗaya ya gani wannan wato status din. Misali ka taba kai jawo haka sai kai screenshot. So kana danna screenshot, kai screenshot din wato wannan alamar mutum ɗayan. So ta yaya za ka je ka ƙara adadin mutanen da kake bukata? Misali ka yi screenshot gashi nan ai ya nuna maka just now, inda yana nuna maka just now kamar yadda kake gani, za ka je ka ɗauko ka yi amfani da shi wannan application mai suna PixArt, inda yana kana shiga zai nuna maka alamar ka yi creating na account. Idan kana da dama za ka yi, in baka da dama za ka wato wuce. Already mu muna da account da shi, don haka za mu shiga cikin wato kai tsaye ga aikin. So kamar yadda kake gani dan uwa, idan ya kawo ka cikin wato application din, ga wani alamar plus na tsakiya, inda zaka taba alamar plus zai kai ka gallery na kan wayarka, sai ka taba wannan screenshot da kai screenshot na status, inda yana shigowa da kai kamar yadda kake gani kai tsaye. Bayan ka zo nan gurin zaka taba alamar wannan tools din, gashi nan kamar yadda kake gani. Idan ka taba alamar tools kamar yadda kake gani, zaka je ka nemo alamar selection, inda kana taba alamar selection kai tsaye zai baka zabi, inda kana zuwa nan gurin kamar yadda kake gani. So anan ana bukatan kai zooming. So kana yin zooming kamar yadda kake gani, ga number sai kai zooming daidai number gurin. So sai ka taba alamar kai kaman za ka danne number, kai kaman za ka yi copy. So kana jan layi kamar yadda kake gani, gashi nan ta danne, sai ka zo ka danna alamar copy. Kana danna alamar copy sai ka zo ka danna na kusa da copy, ka danna paste. So kana danna alamar paste, ita number ta yi copy kenan, zaka matso da ita baya. So kamar yadda kake gani a haka, kana zuwa misali zaka wato matsa da ita baya. So kamar yadda kake gani a haka zaka yi. So wannan ne dabaran da zaka ga mutane sun yi status cikin kankanin lokaci, zaka ga wai mutum 1000 sun kalla status din mutum. So taka ne kawai zaka bi ka san yadda zaka yi ka jejjera nambobi, kamar mutum 10,000 kake so ka dinga nuna a status mutanenka suna gani. So bayan ka kammala zaka danna alamar save a wannan alamar good in kana dannawa alamar good, sai ka ƙara sai ka wato mai da shi kana yin alamar good, zaka ga aro na ƙasa ta kalla ƙasa, kana tabawa kamar yadda kake gani zaka shiga alamar wannan save as JPG kamar yadda kake gani, sai ka danna alamar save. So kana taka ne zaka je kai wato wannan aiki, inda kana zuwa kai posting a kasa a status na WhatsApp naka, zaka dinga ganin mutanen ka suna mamaki ta yaya ka samu wayannan mutanen.
So na gode da kallon bidiyon nan, idan ka ji daɗin bidiyon nan ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai, sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba mun gode.